Wannan na zuwa ne bayan wani binciken kakwaf da ɗan jaridan Daily Nigeria ya fitar, lamarin da ya sa magatakardan jami'ar Iheris da ke kasar Togo, Dr. Adamu Muhammad Wakili, bayyana cewa tuni kungiyarsu ke kokarin fitar da bata gari cikin jerin jami'o'in da ke kasar Togo da ma wasu kasashen Afirka. Duk wanda yake kokarin ya shigo da tsare-tsaren da ya dace kuma ya kafa akan turban da ya dace, tabbas zai murna da wannan abubuwa. Baya na nuna ma kokarin da muke yi mu ga mun dakale duk irin bata gari da suke shigowa, saboda ba system da zaka ce is devoid of mutane bata gari da zasu shigo su nemi su bata ma tsarin ka. One of the top universities na duniya Harvard ne, in the same United States akan samu makarantan banza. Sai dai hanzarin da aka yi mu a namu tunanin za a iya gyara ba tare da an yi causing unnecessary damage ba. Malamin jami'ar ya kara da cewa sanarwar da hukumar kula da jami'o'in Najeriya ta fitar bai shafi jami'ar ta Iheris ba, inda yayi kira ga abokanan hulɗan su da su sha kurumin su har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Shi harka na matsalan ingancin karatu ko kuma na harkan samun degree ba akan ka'ida ba, ba abu bane da ya ta'allaka da ita kasar Benin Republic, wanda shi dan jaridan ya gano ko kuma mu da aka jawo mu da musan sauka ba. Abu ne da kasashen duniya gabaɗe ana samun irin wannan matsala. A Nigeria watanni da suka wuce a baya a nuna wata jami'a Sahara Reporters sun reporting yanda suke sai da kwalin degree na sat, to amma kaga hakan kuma ai ba zai nuna rashin ingancin ita jami'ar ba, ko kuma ba zai nuna rashin ingancin kasar Nigeria ba ko jami'o'in Nigeria gabaɗe. To amma kaga mu namu fannin ba mu muka yi ba, ba kasar mu aka yi ba, kamar yanda report din ya nuna har pending on investigation in da su hukumar ilimi na Nigeria za ta yi. Kazalika Dr. Wakili ya bayyana cewa a shirye suke su bayar da goyen bayan su 100% ga hukumomin Nigeria domin bin kadin rahoton dan jaridan mai suna Umar Audu da ke zargin rashin inganci ga takardun kammala digiri na wasu makarantun kasashen da ke makwabtaka da Najeriya. Duk wani da ke tafiyar da abubuwa ba ma fannin ilimi ba, fannin lafiya ne, fannin noma ne, in dai aka ce ma akwai doka kuma akwai ma'aikata da za ta dinga tantance tsare-tsaren, to in some cases za su shigo da wani tsari ko wani doka da zai kawo gyara. So mu mun dauki gyaran, to and at the same time mun ji dadin shi, saboda tabbas zai taimaka mana wurin koran wannan bata gari daga cikin mu. Guyanmu ba zai yi sanyi ba, saboda mu ai da abubuwan da muke yi a bayyane suke. To ne dai kungiyar tsaffin ɗaliban makarantun da wannan lamari ya shafa suka fitar da wata sanarwa da ke nuna rashin jin dadin su bisa matakin nuna alamar tambaya ga takardun jami'o'in su, lamarin da ka iya mayar da hannun agogo baya a gare su da ma wasu al'umar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Musa Aminu, sashin Hausa na muryar Najeriya.